ashe matakin nasara a inda da kai ba hankuri ne mai shi ba zai kokawa a tsaye da yaƙi ai addu'a a sha kallo da taimakon Allah ne wata ya kan bullo a ƙyale jariri gun uwa ya sha gata da ba shi tarbiyya ya wuce a mai balo akwan a tashi akan samu da kanan dama a sannu alhaji sani mamadu ya girma magana Allah shi ne yake yi wa kowa ya mai da mai shi marashi akan gidan kowa in ko ya so marashi za ya mai da shi basta mu dai abun Allah da ya zama kai koka ga dan misali je kasuwa ka zazzagu layi guda shagun na daban ka hangu hajar da sun ka kasa da ire guda kaga Allah ya ba kowa ba gajera ko dogo kowa raban sai yake ci haɗi da yan dabbo to wanga zance ba zai karo da karya ba wanga zance ba zai karo da karya ba na yo shiri na zan je umma da mai girma Dr. Sani Mamadu nasara ta zo ga ka mai girma kun magin shige gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma matawallan daura magar yake tare gwarzo Allahu Allah mai taimakawa mai nema mai ba makaho ko bai bara ba bai nema mai raya jariri ba uwa ya kai girma mai ba wa mata da maza ya ce ku roƙa ma Allah yana son mai tambayarsa kullum Allah ka kare Najeriya da yan mu wake zaki hasken cikin sarakai ma gabar sarake mai kyan ado da alfarma Alhaji Sani Mamadu Audu Shanema mai tawallan daura magarya mai himma dan madaman dingastare ka kwai fama girman ka yayi girma kai kana da al'umma Alhaji Dr. Sani uban magamzaki dawi suka yi ado ana ta san barka mai tawallan daura farin jakada kai basarake ne mai makami ne mu dau jawabi ne mu je mu gaida shi mu sauka fadar shi muna tawakin shi babba dan babba farin cikin kowa saraki kai daukakar ka ta nisa suna gani a gare ka babu kusa da shi na Allah ka jabun ka ba a san makasa alangare alfaharin mutan kasar Hausa Alhaji Sani gwarzon saraki mai kawa Dr. Sani Mamadu nasara ta zo ga ka mai girma kun magin shige gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma matawallan daura magar yake tare gwarzo matawallan daura yanzu ku haska mu gani mai ilimi mai hange bawan Allah mai zikiri mai takawa ya riki sansha ga azumi ga zakka ya ga wurta mai maka mugun baki ya tozarta bar su je su zinde kai ta mai ladabi ga kyauta zanai shi rugun tsimi mai saka yan maza siraki tsakar dare mai ban tsoro sha mamaki matawallan daura magar yake tari barka Alhaji Sani Mamadu Audu an sanka dan madamin dingas kana da dattaku dan madamin dingas kai fifiko saraki an sanka kai kana ruban sallah matawallan daura magarya mai dubin daula limamin tafiya kai kana da tasiri batun jiman basarake baka tsari ganin mijin zaki mai tarin karfi farin wata haska gida haske dani a dole arnatsi in zaki waje da nasa gwanin nawa ya kaiwa ne jinin sarauta shi babba dan babba ne gaba dai babu a lafiya ta kama saraki ka gagar kai ake nuna wani marai ya daɗe lafiya dan baiwa da mahauninka gabanka bayan ka ilahu ya karewa matawalle gaishe Dr. Sani Mamadu nasara ta ga ka mai girma kun magin shige gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma matawallan daura magar yake tare gwarzo Dr. Sani Mamadu godaran bani da yama girma daraja yawa ka tsanti mutumin kowa kai ne gatan mutum birni a gida ko daji kai ka kauda roba basarake mai kyawun ado da kin zaiwa saraki ka kai haka duk jama'a ke cewa mai nasara saraki ba ka da kyawar kowa an yi nadi mun ga nadi kayi hidimtawa matawallan
yanka da shigar taidai gaba zaki dan mulki kaga sarautu a kasashe da birane masu tarin yokai a biranen da mutane masu tarin baiwa a cikin yan baiwan ma akwai mazan fama dan madaman dingas yau tafiya ta girma yanzu sarauta an baka dole an barma masu algaita musa suke naɗin girma masu kakaki ma kai kaɗai suke nema baban makai an yi na danka ba da gangan ba matawalle mai gidanmu a yanzu kai suna ka zama nagartacce a cikin mutane na kana amintacce mai hali da mummuna farin ciki mai yaye bakin cikin kowa matawallan daura magari yake tari kayi saraki Allah ya baka basu soyewa daga sani Muhammadu nasara ta zo ga ka mai girma kuma ginshige gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma matawallan daura magar yake tari gwarzo matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna tafiya dai ma'awa saraki ka zama ne wanda bai ki kowa wata matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna ka gama shago mai sanya ba za su ji tsoro alhaji sani ba za su fi ka kyauta ba matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna alhaji sani Muhammad da Audu kai fice cikin kasashe an san ka ba da waiwai ba matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna saraki kai mun gasa saraki kai suna da kai adan ka magautan ba sai ki koya matawallan daura magar yake tari gwarzo alhaji sani Muhammad da Audu kai suna madaman dinga sani Muhammadu Audu lafiya zaki mai tarin karfi madaman dinga sani Muhammadu Audu lafiya zaki mai tarin karfi mai maza mai mata mai mutane ne kai dan madaman nan kai kyautar girma madaman dinga sani Muhammadu Audu lafiya zaki mai tarin karfi kai kuma kaga al'umma kai ran naɗin naka taro ya girma da madaman dinga sani Muhammadu Audu lafiya zaki mai tarin karfi ga kadakta ne kuma alhajin Allah ne sani Muhammadu shari dan nemo da madaman dinga sani Muhammadu Audu lafiya zaki mai tarin karfi ga gida ga motoci da dawakai tari ka zamo zaki mai jimurin nema madaman dinga sani Muhammadu Audu lafiya zaki mai tarin karfi madaman dinga sani Muhammadu lafiya zaki mai tarin karfi